ambayo wasiwa mekupia mwako chawa mwaka mwaka kuna jiri ya alahaji mwaka kani our performance in traditional boxing in Katsina is tremendous. We try our best to make sure we compete with anybody in Nigeria. As the position implies, Katsina still, young traditional boxer, is the best in Nigeria in terms of ladies and gentlemen, 28th of March 2022. Very important, special and remarkable event is taking place. We are recognized by one of the best foundations, Indian Auto Academy was a leading under the able leadership. To make sure that things have gone well for those who are helping us, those people in Katsina who are patronizing this. Idan ce to na yi kuskure sakataren shi ne wakilin siyaman namu na ƙasa. Idan siyaman na gurbin musa Allah sai ya mato shi ma zamu ga
she out. Ere kuma ci amman na gurma da ne ta da Allah ka tura mai bismillah yawa to zamu je ga DSP kan juwa shi ma live zamu kira Abu Musa to Alhaji Abu Musa game da dande baka da nabi duka tsinka in ba balaji ka wahala ka kashe to ayi ta sa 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 Abu Musa to Alhaji Abu Musa akwai wakilin da suka zo daga akwai baba da shi ma da ne daga cikin member na kungiyar mu mai albarka zai zo ba ma alhaji jama'a ya yi ta mara da bawo